ba ashe gilas ne. Alkuran zai fasa min kai. Kai nan fa duk gayu ne a nan fa. Kai barin tatso kyau na in ba haka ba ai sai a raina ni. Me kake so? Ha abinci na zo siya mana. Ha to wani kala abinci kake so? Kai malam da Allah kuna da gaskami? Kamanya menene kuma gaskami? Gaskamin? To kenan tunda baka san gaskami ba akwai dan wake? A babu da shi ba ma sai da irin wannan a nan wajen. Ya dan gauda fa? Kai ina shi ma babu shi. Ikon Allah to me kuke siyarwa? Abin da muke siyarwa kawai shawarma, pizza, sai kuma boga. Wata kan dai ba tuntuma. Ni ban ma san menene wannan din ba Ka? wannan. Baka san tuntu ba? Na faɗa maka fa abin da muke siyarwa a nan wajen. Je ka tambayi kakar ka za ta gaya ma me tuntu. To amma biredin nan fa nawa ne biredin? A'a kaga dan sai mana ba biredi bane ba fa sai mana kaga. Abun goge hannu ne hannu ake gogewa da shi. Ka ajiye shi fa. Wallahi biredi ne. Ka taba ganin biredin kwali? Wani irin biredi ne wani? Malam ba na siyarwa ba ne? Ba zan sai da ba to. Ramatu maman idi guda daya. Magajiya mai karuwa. Kuma warwace ce ba zan sai da maka kauna. Kai da Allah kauna zan kira ma security fa. To biskit ne? Na faɗa ma me kake so me kake so? Ni dai dan bagara jawai na rogo nake so. Ba ma sai da irin wayannan a nan gurin. To sai me kuke siyarwa? Askiri ne idan kana so. Yar uba. Aski kake nufi? Kai zan fa kira ma security. Security. To barawo ne ni ko kuwa?